ta babar a zo a buɗa a buga. Yahaya Bello kuma sai idan da kafa ne a bango ka dangare ka samun mashiga. Yahaya Bello Mai riga da mun haɗa kanmu mu matasa burinmu namu jirgin ya ɗaga. Yahaya Bello Tseren gini ko tseren zane babatan wani dodo abin ni da naga. Yahaya Bello Wasu dan biyan bukatar gobe da ta sa yau suka fara ba da gero da siga. Yahaya Bello Ana ganin ka mai jar goma ji kifi ba wanda za ka yi wa burga. Yahaya Bello Gobe sai matashi a ƙasa. sai matashi a ƙasa wanda zai matso ne sa kusa, zai matso ne sa kusa, wanda ya